Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel na Arewa. A yau za mu nuna muku yadda ake saka password mai canjawa kowane minti. Na farko in kunna data na in shiga Play Store, wato inda ake downloading ɗin apps kenan na Android. To sai in yi searching time password, in danna search. Yau shi ne wancan na farkon, sai in danna kansa, in danna install. Yanzu zan jira shi ya gama installing kenan. Yau yanzu ya kusa gama downloading. Yau ya gama, yanzu yana installing kenan, yana ɗaura shi, ma'ana yana ɗaura shi akan waya. To yanzu Play Protect yana scanning in akwai virus akan app ɗin. Yau ya ce ba virus, sai mu danna open. Yanzu ga nan cikin application ɗin. Sai mu danna enable lock ɗin can. Sai mu ce allow. Sai mu danna allow display over apps ɗin nan. Mu ƙara danna enable lock. Sai mu ce allow. Yau nan wajen zai tambaye ka where were you born, a ina ka haife ka, za ka iya sa garin da kake so, ko kuma ka canja tambayan ka sa ansan da kake so. Wannan ana amfani da shi ne idan ka manta password ɗinka, inda ka seta password ɗinka. Sai a danna save. Yanzu zan sa waya na a key in gwada ko abun yana yi. Yanzu zan cire asalin password ɗina. Yanzu sai in ja gefe, sai in sa time, current time ɗinmu na yanzu. Yanzu ƙarfe 6:08, 06:08. Shikenan, application ɗin ya gama. To jama'a, wassalamu alaikum.